mutumin yana da kokari. Duk lokacin da na dawo sai na tarar da shi yana karanta wani littafi da ya shafi addini. Kware da gaske dan ko da daddare ka tashi zaka same shi yana karatu. Ni har tunani nake an ya ko yana bacci da daddare? Lokacin da na bashi aikin gadin san bai kwanta mun are. Amma wallahi amina yanzu mutumin ya shiga raina sosai. Har wani girma fa nake bashi. Amfani ilimi kenan Alhaji. Ni na san da bai da ilimi. Aba zaka saurare shi ba. Wa alaikum assalam. Sannun ku da zuwa. Sannun ku da zuwa. Yayi lare ku ne a tafe? Sannun. Sannun ku da zuwa. Yau nace dai bari dai ya kamata mu zo ziyara. Ina yi ni yaya? Ya ana gaishe ka? Lafiya. Ai da yake tare na mu komawa ta ita zauna. Mutumin da ya kwaso wannan uwar rana ba za a tare shi da lemun kwali mai sanyi don ya gyara makokoransa ba? Yaya na ga yanzu kuka zo ne shi ya sa wa mu dan gaisa. Ba ni son rainin banza. Ko sani ina magana ba zai tanka mu ba. Ke ba aihuwa kike. Tun da kika haifi wannan yarinya guda ɗaya can shekara da shekaru ba aihuwa. Kuma saboda tsabar mugunta kin hana shi ya wani aure? Kai ne alhaji lawan wannan abu yana ɓata min rai. Yaya kai babba ne fa. Bai kamata a ce kana wannan ba. Ka tuna matsayinka a wajenmu. Yanzu shi ke na aka yi wa zinata aure? Sai gida ya zama ba kowa. Ba ɗan motsin mutum ma da za ku ji daɗi? Na ce kin ga irin ta. Ni ina faɗa a kanka. Saboda soyayyar ɗan wantaka amma kai ba ka gani saboda ka mallake ka ta mai da ita ta naka dai kawai kai ɗaya. Yaya ka yi haƙuri don girman Allah in har na yi maka wani laifi. Kuma ka same ni a waje faɗa maka abin da ya kawo. Kai ka ƙi karɓar shawara ta Alhaji. Ka daure ka yi auren nan Alhaji ko na huta da korin da ake mana abin da ba zan iya ba wa kaina shi. Kina ganin ƙarin auren shi ne maganin matsalarki? Babu abin da ƙarin auren zai jawo man illa fitina. Ni kuma duk abin da zai tada hankali wallahi ba san shi nake. Alhaji ba na so in zama sanadiyar matsala tsakaninka da ɗan uwanka. Don Allah ka taimake ni kai auren nan. Amina ba zan yi auren nan ba. Da ke zan rayu har mutuwata. Duk duniyan nan babu wanda ya isa ya sa na yi abin da ban yi niyya ba. Babu. Don haka ki cire wannan tunanin a cikin ranki. Shi ke ta kuma jiya. Shi haka ne. A samu ya yi kaɗan. Don an samu mafi yawa zai fi alheri. Haka ne. Mala Ali. Kana lafiya? Alhamdulillah. To madalla. Mala Ali na ce dama mun jima muna so mu nema wa zinatu malamin islamiya a cikin gidan nan. In babu damuwa ko za ka daure ka rika karantar da ita in yi so sai mu ƙara maka albashi. To gaskiya Alhaji in dai batun karatu ne. Ba za ku iya biya na albashi irin wanda nake so. Kai ko hannu kake so da kake tunanin ba za mu iya biyan ka ba. Abinda nake nufi a nan shi ne, na tabbata kuɗi za ku bani. Ni kuma na san ladan da zan samu a gurin mahalli. Ya fi kuɗin da za ku bani. Da haka ba zan yarda in yi asarar wancan ladan ba domin kuɗin da za ku. Da haka na amince Zina ta zama ɗaliba ta, ni kuma zan zama malami a gare ta. Malam Alkin, lallai kai gunin sarrafa harshe. Kalamunka akwai hikima sosai a cikinsu. To Allah ya shige mana. A gode Alhaji. Madalla. To mu je Amina. Alhaji bismillah.
ban sani ba ko kin karanta umdatul ahkam. Na karanta. So masha Allah. Bulugul maramfa. A'a ban karanta. Kin karanta sifatu salatin nabi? To. Na fara karanta da mu ummace take kara. To abinda za a yi ki bude inda kika tsaya. Sai in gara miki idan mun gama kuma sai mu dan tabbatar sai fa. Dakata Amina, kafin ma na zauna bari na tambaye ki. Yaya kwana biyun nan na ga far'ar ki ta ƙaru? Gashi kuma sai ƙara haske kike. Ka gane mana kai ma ka basu ƙwaƙwalwarka. Bari mu ga. Yau kwanan wata nawa? Ba ban sani ba. To in dai abin da nake zato zai kasance gaskiya zan fi duk wani ɗan adam farin ciki a duniya. Haka ne? Allah ya amsa addu'ar mu bayan shekaru 20. Kina nufin za mu samu ɗa a gidan nan? Kina nufin Zeenatu za ta samu ƙani?
Ya haƙuri Zainabu. Addu'a ki ita suke bukata yanzu iyaye. Ba ku kanki ba ku kan bashi da amfani. Ki musu addu'a. Zainabu. Ba kuka zaki ba haƙuri zaki ta riga ta tafi. Wannan kadai ya ishe mu ishara. Gaskiya ne mai gida. Duniyar nan ba matabbata bace. Ya haƙuri. Sani. Ya ƙara ji da ji. Ya yanzu Amina ta rasu kenan. Na rasu mai suna kenan. Amina kan kawo da hamdu da sai dai wata ga sunan burjik. Zan iya rayuwa babu Amina ba ya. Ba zan iya rayuwa babu wacce ta kowa suna. Sani. Hanni? Lare akwai matsala. Ko? Ina ganin kullun nan ba ta warware shi ba. Kuma gashi babu wanda ya san inda ta boye shi. Wa alaikum salam. Ashe abin da ya faru. Kana kan kowa. Allah ya bashi lafiya. Lare. Na'am. Zan je wajen zaman makokin nan. To. Inda wani abu yake jira ke inda wani abu yake jira. Ina za mu huda mai ina za mu. Ga jikin nasa inda ya faɗi yake. Ka ji mata addu'a. Ta addu'a. Malam lafiya? Addu'a? Nan asibiti ne ai baya bukata addu'a ka. Ka bari idan na likitoci din ya gagara muka koma gida sai ka zo ka tofe shi. Amma mutum yana fama da kansa kana aika mai da wannan miyau ta ko ina? Me ya haka? Da Allah je ka, Allah ya karba, Allah ya bada lada je ka. Ya samu kuka. Malam Ali, Allah ne ya kaddara haduwarmu da kai. Tunda nake ban taba ganin mutum mai son addini da tsoron Allah irin ka. Allah ya kara mana da kuma tsoron Allah. Amin amin. A duk cikin yan uwana babu mai hali irin naka. Shi yasa a yanzu da na ga lokaci na ya gabato sai zuciyata ta cika da tsoro. Tsoron rashin sanin halin da ƴata kwaya ɗaya tak da na mallaka za ta shiga bayan raina. Ba za ka mutu ba insha Allah. Ba za ku tafi ku bari ni kadai ba. In dai ku har ka mutu to wallahi zan bi. Roƙona guda ɗaya ne Malam Ali. Ka ci gaba da koya wa Khadija karatu. Kuma ka kasance mai nasiha gare ta har lokacin da za ta yi aure. To kuma bayan ta yi aure. Na so ka zama kamar madadin ka taimaka mata da shawarwari masu amfani. Babu komai a insha Allah zan yi iyakacin bakin ku. Mu dai babban fatan mu a nan kawai shi ne. Allah ya baka lafiya. Dole zan ba Amina Ali. Haka nake ji a jikina. Dole zan ba ni. Kuma alamu sun nuna. Amina ta tana jira ni. Khadija. Na so mu faɗa miki wata magana. Duk biyayyar da kike mana ki daure ki wa Malam Ali irinta.
babu shakka mutum ne na gari mai rikon amana da miji. Mala Ali, idan kun zo tafiya zan baka sako zuwa wani waje.